ka kashe ni na ce ka kashe ni Iro ka kashe ni mana ka kashe ni ka kashe ni na ce ka kashe ni Iro ka kashe ni mana ka kashe ni na ce ka kashe ni Iro ka kashe ni mana ka kashe ni.
Iro, Iro, Iro. Ya aka yi? Wannan yaron ya same ni, na ji dukkan abin da ya faru. Kaga wannan yaro ne, kamata ya a ce kada a tare a zama ɗaya. Wannan dan maran mutunci shine kake cewa yaro? A yi haƙuri, na ji dukkan abin da ya yi laifi ya zo nan har gurin kayama rashin kunya, amma a yi haƙuri, a ƙyale shi. Tunda ya yi nadama, a yi haƙuri a ƙyale shi. Ya bani labarin duk abin da ya faru, don na ga alamu har gane ma yake, kuma na san kamalan Iro. Amma a yi haƙuri, a yafe masa, ba zai sake ba, ya tuba, a yi haƙuri. To ba zan yafe ba kuma ba zan yi haƙuri ba. Wannan yaro da kake gani sai na yi maganinsa, sai na yi gaigada anguwan nan, zai gane kuransa, ya gane ni waye. Wannan rashin kunyar da ya mun, a yi haƙuri da ya ƙyale shi. Tun da ya yi nadama, ya gane ya yi kuskure, ya zo ya yi laifi, to a yi haƙuri a ƙyale shi. Na ce ba zan haƙura ba. Iro, Allah ma muna mai laifi kuma ya haƙura. Kai ya'u, ya kamata ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Kana ji na ya'u? Na ce ba zan haƙura ba. Kar kuma kai ma ka zo ka ɓata min rai a nan wajen ko? Ka kama shi kawai ku bar nan wajen kawai. Ku bar wajen nan kawai ku tafi. Na ce ba zan haƙura ba. Assalamu alaikum. Iro, Dan mara mutunci, ya aka yi? Dan Allah, dan Annabi, abinda na ma ka taimaka ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi ka yafe min. Ni kaina na san na yi kuskure, kuma na gane kuskure na. Kuma wanda na taho da shi kanshi ya ga abubuwan da halin da nake ciki da kuma abubuwan da nake gani. Ka turo ya'un kuma na sallame shi, kai ma yanzu zaka zo kamar rashin kunya zaka sake yi? Ai tausaya min yayi, saboda ya ga irin halin da nake ciki, shi yasa ya zo kai ma dan ya baka haƙuri. Ba ni kaɗai ba, dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri Iro. To na ce ba zan haƙura ba, ka tashi ka bar min wajen nan, dan ka ɓata min rai anan ko? Iro, ko Allah muna mai laifi, yana haƙura ballantana kuma ɗan adam. Dan Allah ka taimaka ka yi haƙuri. To na ce ba zan haƙura ba. Ka ji ko baka ji ba? Na ce ba zan haƙura ba. Yaga gaskiya ba zan iya tashi da kanan wajen ba, sai dai kawai in kashe ni ma za ka kashe ni. In kashe ka? To shi kenan za ka gane kuranka kuwa. Sai dai ka kashe ni kawai. In kashe ka? Eh, ka kashe ni kawai. In kashe ka? Eh, ka kashe ni Iro, ka kashe ni kawai, ka kashe ni. Ka kashe ni. Ka kashe ni Iro. Kawai ka kashe ni, ka kashe ni. In ka kashe ni ka kashe ni, ka ce ka kashe ni. Ka kashe ni. Ka kashe ni mana, ka kashe to. Ka kashe, ka kashe. To, in kashe ko? Eh, na faɗa ka kashe ni. To za ku ka gani. Mutuwa ce, me tace mutuwa, ka kashe ni. Zan yi maganin ka kashe. Zai hina tarwatsa unguwan nan ta ku. To shikenan kai duk abin da zaka kai ka kashe ni. To shikenan. Ka kashe ni, na ce ka kashe ni Iro, ka kashe ni mana, ka kashe ni. Ka kashe ni, na ce ka kashe ni Iro, ka kashe ni mana, ka kashe ni, na ce ka kashe ni Iro, ka kashe ni mana, ka kashe ni. Wallahi, tunda an zo hannan wajen anti mutunci na, to wallahi ina haddasa fitinar da a garin nan, duk yaran nan sai sun rasa yanda za su yi a garin nan.